Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Karima me yake faruwa ne? Na kowa ne ke neman yamin sharri. Kin tabbata baki aikata ba? Ban aikata ba wallahi. To ki kwantar da hankalinki. Na kowa ne na tsare maka da zaka min haka. Menene na magiya? Ni ba na taɓa yafewa duk wanda ya taɓa min izza. Ke ki rufa mutane baki. Shin tare ko shigo cikin gurin nan? A'a ba tare muka shiga ba amma dai bata aikata ba. Ubangiji yana jarraba bayinsa ta inda ba su zata ba. Haka ne to amma kuke zargin ya shirya mata wannan abu? Hajiya Nafisa. Kin tabbata? Ita ce shugabar. Hajiya Nafisa kin ji asirin ki ya tono yanzu. Kai co. Me yasa ka shirya mata wannan abu? Bakin cikin abin da ta mu. Ke kina da wata shaidar da zaki bayar yanzu? Shaidar Ubangiji. Shi kaɗai ya rage mini. Haka kika faɗa? Eh haka na faɗa. Kina da wuta ne? Duk fa wanda ya ƙone to baya tsoron ya mutu. Yanzu ina so dukkaninku ku rantsi akan cewar ta aikata. Wannan abu ne mai sauki da su rantsi maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan amana ta barkanku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Suna na min dadi kamar yadda ku sani. Zan so yi amfani da wannan dama in sanar da ku a wata ɗayan YouTube channel ɗinmu mai suna Ƙauren Mata TV. Za ka shiga YouTube ɗinka kamar haka? Alaman search sai ka rubuta Ƙauren Mata. Gashi ya fito Ƙauren Mata TV. Sai ka shiga gashi ya bude fuskar gidan kamar sai ka subscribe sai ka danna alaman ƙara sai ka danna alaman all. Wannan da ayyukan sani da kuke gani haka da ayyukan sani waƙoƙi comedy da komai ma ga su. Ina roƙon duk wani wanda yake tare da ni da ya shiga wannan YouTube channel din mai suna Ƙauren Mata TV ya danna mai subscribe sannan ya danna mai alaman ƙararrawa. Akwai ayyukan mu da za ku rika samu a cikin wannan tashar nan ba da dadewa ba insha Allah. Saboda haka ku shiga wannan tashar mai suna Ƙauren Mata TV ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa wacce za ta rika sanar da ku duk lokacin da aka ɗora sabon shirin mu. Nagode ku bani haɗin kai sannan ku bani gudunmawa. Wasu zarra na san kan moto da su sarra magana wani cece kuci tare na mutum ko da mace waɗannan tilas hakkaci Allah wa a dole su haukaci dole su haukaci kai ku taho ku tashi ku taka